Idan ka san kana da sha'awar koyo da samun ƙwarewa a fannin Artificial Intelligence, to wannan bidiyon naka ne. Kai ma wanda kake son koyo da samun ƙwarewa a fannin Content Creating, kai ma wannan bidiyon naka ne. Masu kallo na wannan lokaci, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Awaisu Haruna Muhammad, amma an fi sani na da Awaisu Al'arabi Fari. A yau 1 ga watan August na shekarar 2025, ina gabatar muku da sabuwar cibiyar mu mai suna Al'arabi Tech. Cibiyar Al'arabi Tech cibiya ce da za ta ɗauki aikin wayar da kan matasa da sauran al'umma gaba ɗaya akan abin da ya shafi fasahar zamani. Idan an ce fasahar zamani, ana magana ne akan abubuwa mabambanta, ana magana ne akan fannoni da ɓangarori masu ɗimbin yawan gaske. Amma a nan ɓangaren za mu taƙaita kanmu ne akan guda biyu tak domin tasirinsu da kuma kusancinsu ga al'umma. Waɗannan ɓangarori guda biyu zan ga muhimmanci su ne fannin Content Creating da kuma fannin Artificial Intelligence wato AI. Mun zaɓi waɗannan fannoni guda biyu ne saboda tasirinsu da kuma kusancinsu ga al'umma kamar yadda muka ambata, saboda ko me kake a rayuwarka a yanzu, malami ne kai, ɗalibi ne kai, mai bincike ne, ɗan kasuwa ne, mai sana'ar hannu ne, ko me kake a rayuwarka kana buƙatar ilimi da kuma ƙwarewa a wannan fannoni guda biyu domin sauƙaƙa al'amuranka da kuma samun ci gaba akan abin da ka sa a gaba. Daga cikin salon da za mu yi amfani da shi, za mu kasance masu kawo muku live akan waɗansu abubuwan. Wasu abubuwan kuwa suna buƙatar tutorials, short videos, reels da kuma rubutattun bayanai na tips da kuma maganganun masana akan waɗannan fannoni, duk domin mu faɗakar da ku kuma sannan mu amfanar da ku akan fahimtar waɗannan muhimman al'amura guda biyu. Sannan kuma ba mu kaɗai za mu yi aikinmu ba, za mu yi shi ne tare da ku. A koyaushe za mu dinga ba wa mabiyanmu dama domin yi mana tambaya kuma mu ba su amsa kai tsaye akan abin da suka tambaye mu. Sannan za mu dinga jin shawarwari da tambihinsu akan abubuwan da suka fi sha'awar mu koya musu a cikin waɗannan fannoni. Wani albashir na musamman, a wannan aikin da za mu yi, za mu faro shi tun daga tushe, ta yadda ko yau mutum yake so ya fara koyon wannan abubuwa in ya bi mu a hankali, za mu faro tun daga ƙasa har mu tashi sama gaba ɗaya da yardar Allah. Wannan cibiya tamu tana da shafuka a rassan manhajoji guda 3. Akwai a Facebook, akwai a YouTube, akwai a TikTok, duk da sunan Al'arabi Tech. Muna fata za ku yi following ɗinmu, sannan muna fatan duk sanda muka gabatar da sabon shiri za ku kasance masu yi mana sharing da liking da sauran duk abin da ya kamata domin ganin mun gudu tare mun tsira tare, sannan kuma domin yaɗa abubuwan zuwa ga mutane da dama su amfana, ba wasu mutane taƙaitattu ba. Ina muku albashir da cewar daga yanzu, daga wannan rana, wannan aiki ya fara, kuma za mu ci gaba da yin sa har illa masha Allah. Ina gaishe ku kuma ina muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a cikin fitowa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.